Assalamu alaikum masu kallo, muna muku barka da zuwa a wannan shiri namu mai albarka, inda a yau za mu yi tattaunawa ta musamman inda za mu yi magana akan sabbin hanyoyin bunƙasa cigaban ilimi. A tare da ni akwai Ridwan Yakubu, manajan talla na Arewa Digital Academy, wacce ake koyon karatu ta intanet da harshen Hausa, tare da koyon sana'o'i daban-daban na musamman su ma a harshen Hausa. Malam Ridwan, na maka barka da zuwa. Alhamdulillahi Malama Fatima, na ji daɗin kasancewa tare da ku kuma ina godiya kwarai da gaske. Bari mu fara da tambaya kai tsaye. Malam Ridwan, me yasa kuke karantar da darussan makarantar sakandare da harshen Hausa? Alhamdulillahi Malama Fatima, idan muka kalli ƙasashe irin su Faransa, su Jamus da irin ƙasashen Larabawa, za mu ga cewa sun samu ci gaba sosai fiye da Najeriya. To amma suna amfani da asalin yarensu wurin gudanar da karatuttukansu a cikin makarantarsu. Idan muka kalli kamar ma ƙasa makwabciya ƙasa ta mu ma kamar Nijar, duka kwanan nan suka mai da cewa su a gabaki ɗaya ma a school ɗinsu ma za su rinka gabatar da darussansu a cikin harshen Hausa. Saboda dole sai a rinka yi ma yaro karatu ta yadda zai gane. Yanzu mu ɗauki ɗalibanmu kamar irin na kamar secondary school, wani in ka ce mai yanzu potassium bai ma san ko mece ce ba, kuma watakila tana nan a cikin gidansu kullum suna amfani da ita, bai ma san cewa wannan kanwa ita ce potassium ba. So wannan dalilin shi yasa sai muka ce to bari mu taimaka ma ɗalibanmu na Arewa don su wato ainihin fahimci darussansu sosai, mu fassara musu da yaren uwa ma'ana Hausa kenan. Wannan shi ne. Lallai abin ban sha'awa. To Malam Ridwan, yaya kuke isar da wa'annan darussa naku a dandalin ku? Alhamdulillah, su wa'annan darussan muna sanya su aƙalla kamar a ce minti 5 zuwa minti 10. Muna sanya su a cikin gajerun videos ta yadda kamar idan ɗalibi misali zai kalli darasi ko na quadratic equation haka ko photosynthesis, ba buƙata a ce duka sai ya kalli bidiyon awa 1, awa 2 a makamancin haka. So sai ya ɗauki wannan topic ɗin shi kaɗai wanda yake so ya kalla, na minti 5 ne ko na minti 10, sai ya kalle shi kaɗai ba tare da ya kalli wannan tsawon bidiyo ɗin ba. Madalla, amma na lura aikin naku ya shafi wayar da ni kaɗai. Me yasa ku haɗa da sauran jarabawoyi ba? Tambaya mai kyau. A dalilin da yasa muka ɗauki jarabawoyi irin WAEC da NECO saboda su ne manyan jarabawoyin da ake gudanarwa a Najeriya, su ne manyan jarabawoyin da 'yan secondary school suke gudanar da su a Najeriya. Amma bayan haka muna sana'o'i irin su Photoshop haka, irin su Corel da irin sana'o'i haka na kwamfuta, kuma dukansu a harshen Hausa. A ƙasashe irin su China za ki ga cewa sun samu ci gaban su ne ta hanyar ta hanyar koya ma yaran su irin wannan sana'o'i. Kuma a halin yanzu muna ƙaddamar da kwasa-kwasai na matakin jami'a saboda su ma ɗalibai na jami'a su samu irin wannan tagomashi da yaran mu za su samu. Kwasa-kwasan jami'a? Ƙwarai kuwa Malama Fatima. Lallai wannan abin burgewa ne. To Malam Ridwan, wani irin kwasa-kwasai ne ɗaliban jami'a za su iya koya a wannan dandali naku ta hanyar harshen Hausa? Wato kwasa-kwasai irin su kamar su engineering, mathematics, quantity surveying, microbiology da irin medicine, pharmacy, akwai duka a cikin Hausa domin ilimin jami'a ya kasance mai sauƙi samuwa ga su wa'annan ɗalibai na jami'a. Amma dai na san za su yi tsada ko Malam Ridwan? Ko kaɗan Malama Fatima. Ba shi da wani tsada sosai saboda idan kika kalla darussa na irin SS1 zuwa SS3 muna rijista su ne akan kawai Naira 3,000 kacal, ta yadda za mu ba da daman dukkan ɗalibai za su iya yi da kansu. Sannan kuma irin kamar na sana'o'i da kuma irin na wato jami'o'i, shi kuma daga Naira 4,000 ne zuwa 5,000, ta yadda kowane ɗalibi zai iya rijista da kanshi. Idan kika lura da wannan farashin wanda muka sanya, kawai mun sanya shi ne ta yadda su waɗannan ɗalibai za su iya biya ma da kansu, ba ma sai iyayensu ma sun biya ba. Kuma manufar mu ita ce kawai mu daga ainihin ilimi na Arewa, ba wai muna kallon shi wannan ribar kasuwancin da za mu samu ba. Amma me ya alfanu shine mu ga cewa wato ilimi a Arewa ya bunƙasa sosai ta yadda ɗalibanmu za su gane kuma su amfana da shi. Wannan shi ne. Wannan abu mamaki ne. To kamar yadda 'yan kallo kuke ji, babu wani uzuri da zai hana ki kai ko yaranku domin samun credit 5 a WAEC ko NECO. Haka kuma za ku iya samun sakamako mai kyau a jami'a tare da fasahar da za ta taimaka muku wurin samun aiki. Duk a dalilin wannan dandali mai albarka wato Arewa Digital Academy.com. To yanzu Malam Ridwan, wani irin shawara kake da shi ga iyaye wanda suke kai yaransu a
special exam centers domin a ba su satar amsa domin su ci jarabawa. Gaskiya ne wannan malama Fatima, wannan tambayar take tana da matuƙar muhimmanci domin da yawa daga cikin ainihin iyaye suna ganin cewa kai 'ya'yansu private centers ɗin su ana ba su sata ansa na jarabawa, za su ga yaro wato ya ci credit kusan tara ko a WAEC ɗin ko a NECO, amma sai ki ga ya je jami'a an koro shi ko ya ma kasa kawo sakamako mai kyau. Iyaye suna ganin cewa kamar wannan abin wato sun yi ma 'ya'yansu wani gata ne ba tare da sanin cewa ba suna lalata al'umma. Ta hanyar me suke lalata al'umma? Ka je ka kai yaronka an bashi sata ansa ta jarabawa ko WAEC ko NECO, ya ce jami'a walau ya samu ya tsallake da ƙyar shi ma ɗin a can, ya zo ƙila ya fara aiki na likitanci ko kuma ya fara aiki irin na wato ainihin tuƙin jirgin sama. Kaddara mun cewa ya ɗauki mutane sai ya ce sai ya rasa me zai faru, zai salwantar da rayukan jama'a da dama a cikin wannan, ko kuma misali ya zama likita, shi ma kila ya fito ne da sakamako mafi kankanta, ya ce ya fara aiki zai zo ya yi ma mutane, kila zai je ya samu matsala wurin operation ko wani abu ya salwantar da rayuwar wannan. So ina kira ga ainihin su iyaye, saboda irin wayannan matsalolin shi yasa Arewa Digital Academy ta kawo wato dukkanin darsa gabaki ɗayansu tun daga SS1 to SS3, su ma kuma da suna ainihin manyan jami'o'i na makarantun ta fassara ma ɗalibai su da Hausa yadda za su fahimta su gane sosai da dukkan darussan da ake koya masu. Ta yaya iyaye suna kallon ainihin Arewa ita ce koma baya ta fuskar ilimi, amma kuma su rinka ba 'ya'yansu sata ansa, suna ganin cewa a gaba za a samu ilimi mai inganci a Arewa. Wannan bai taɓa yiwuwa gaskiya, sai dai ma a ƙara taɓarɓarar da ilimi ɗin. So wannan shine dalilin da sa a Arewa Digital Academy ta kawo wannan tsari don ta taimaka ma su ainihin wa'innan ɗalibai kuma da ainihin abu mafi araha da sauƙi wanda ko ɗalibin ma zai iya biya ma kanshi. Ina fatan iyaye za su ji wannan kira nawa kuma za su yi amfani da wannan damai ta su kokari su ma 'ya'yansu rijista, ko kuma su 'ya'yan ma'ana ɗalibai kenan su ma kansu ma rijista da kansu don su shiga ainihin ita wannan Arewa Digital Academy don su koyi karatu a cikin sauƙi da kuma rangwame. To jama'a, kun ji duk bayanan da muka yi tare da Malam Ridwan. Kar ku bari wannan garaɓasa ta wuce. Malam Ridwan, mun gode sosai da kasancewa tare da kai. Gaskiya ni ma Malama Fatima na ji daɗin kasancewa tare da ku, kuma ina muku fatan alkhairi. Allah ya samu dace.